ina jin daɗin abokina nan fa Allah ne. Seriously? Kana ga waya? Wai kai karka ɗauka ba ta da kyau. Tun jiya na ganta a wurin mara kyau ne. Kes ne ma nake gani ba waya bane kes ne. Ka faɗa ma in waya ne kan tun yaushe baran ɗauka ba je ban gani bane aka faɗa ma a. Ba wannan an na ji wani kala ai. Min tantakwashi na zan samu matan min gida ta ɗaura min tantakwashi na samu da zan yanzu nan ina dawowa. Za mu yi farfesu mai yawa. Kalolin duniya Allah ya riga da ya mishi yawa sai wahalar samun kuɗi. Kawai adashin da nake yin nan zan je ne kawai. Ai ni ne kai ko ka gudu kamar yin adashin. Yau ina gaya ma da sa'a na zo ina tafiya zan je sallah ko Allah ya ɗan da waya ina gaya ma. Waya? Aina? A ta layin hanyar gidana waya 16 gig har da 16 gig a jiki. Wannan ba wayan da na tsinta da zuka ce min bai da kyau A ba. wannan ba ita bane. Allah ga abu nan ina kallo a baka. Ya waya ya da kada gani to ya baka ɗauka ba. Wallahi wannan ku danna mana subscribe Da like. AD Boys Comedians.